Maskalan Afirka TV3 akwai ina fadin duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na lafiya a mahangar musulunci zango na biyu. A yau za mu fara wannan zango na biyu na shirinmu na lafiya a mahangar musulunci tare da ƙwararren masanin likitanci ta fuskar musulunci, wato Chief Consultant Bunkau Traditional Medicine Clinic, Dr.Adamu Ahmad Bunkau, wanda insha Allah shi zai kasance da mu a irin waɗannan kwanakai, a irin wannan lokaci domin tattauna abubuwan da suka shafi lafiyar mu. Dakta, muna maka lale ma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dakta, barkanmu da sake dawowa a wannan zango. Alhamdulillah. A zangon da ya gabata dakta mun dan tattauna da lafiya cikin alkur'ani, cikin hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, fahimtocin magabata akan ayoyin waraka da dai sauransu. So wannan zango dakta za mu so daukan a wancan karon har mun dan dauki abin da ya shafi su naƙuda da yanda ake a samu sauki. To za mu dan duba wasu daga cikin cutuka da suke kare yawaita a kasashen mu na yammacin Afirka, musamman inda ake magana da harsunan mu na Hausa Fulani, domin tattaunawa da kuma neman mafita da shawarwari kan yadda za a samu saukin wa'annan cututtukan. Dakta, so da yawa masu kallo kan bugo waya ko kan nemi shawara cewa shuga na damun su ko kuma hawan jini, ya za su yi su magance wa'annan matsaloli. Don Allah ya da dakta, ina ganin mu sai mu duba bayananmu ya zamanto mun ɗauko ne tun daga asalin me ma ake nufi da shugan, ko menene ake nufi da hawan jini, to sannan mu ji me ke kawo shugan, wa'anne hanyoyi ake bi don a ɗan samu sauƙinsa, da kuma wanda ya riga ya kamu da shi, wa'anne irin hanyoyi ya kamata ya bi domin magance shi. Kusan wa'annan su ne abin da za mu duba yau. Insha Allah, Allah ya ba mu dacewa. Amin, amin dakta. Masha Allah. To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Amma ba'd, mun gode wa Allah madaukakin sarki da ya kawo mu wannan lokaci mai albarka. Ina fatan Allah madaukakin sarki ya ƙara mana imani da lafiya. Alhamdulillahi, farko kafin mu shiga wannan tafasil, zan so in ɗan yi ƙaramin shimfiɗa saboda ɗan adam ya fahimci menene ma yake ciki, meye rashin lafiya, meye kuma lafiya. To yana da kyau yadda Allah madaukakin sarki da ya tashi halittansa a cikin mutane sai ya yi namiji, sai ya yi na mace. A cikin dabbobi ma akwai namiji, akwai ta mace. Haka ne? To wannan tsari ne na Allah, kamar yadda ya ce wa min kulli shay'in khalaqna zawjaini la'allakum tadhakkarun. Dukkan komai da kuka sani mun halicce shi sinfi biyu ne, ko namiji da na mace, saboda ko tayu ku ƙara tunani, ku zurfafa tunani, ku gane hikiman yin hakan. To hikiman yin haka, idan aka ce an bar duniya duka maza ne kawai, to tabbas duniya ba za ta yi daɗi ba. Kuma kai ma kanka ka sani, yanzu ko a ce iyalinka ta yi tafiya, ta je gida ta daɗe, ka shigo gida in dai ba ka saba ba, za ka ga gidan ya zama kamar wani zaure. Haka ne ko? To kaga, to rayuwa ba za ta yi daɗi ba, dole sai da mace. To da Allah ya ce ya halici komai namiji da na mace, to a cikin yanayin rayuwanmu ma kaga abu biyu, akwai sama akwai ƙasa. Ka gane ai? To sai a ce sama ta ɗaya. Ka gane ai? To ƙasa kuma sai ka ce misali ƙasa, ita kaga kamar in ka ce ƙasa, ko ka kira shi a sunan namiji, ya zauna, don can samawati, ko sammai da ta'un kenan. Nan kuma al'ard, kaga ba za ka ce al'ardatu ba misali. To kaga namiji da na mace shi ma ya fito a nan. To a yanayin rayuwa da za mu yi ma, dole mu rayu da wasu abubuwa da suke maza da mata. Misali, akwai kuka, akwai dariya, ko akwai arziki, akwai talauci, ko akwai rashin lafiya, akwai kuma lafiya.
to wa'annan duka babu yadda za a yi a ce wai kai ka fita daga ba za ka dinga rashin lafiya ba, ba zai yiwu ba. Yauwa ba zai yiwu ba, dole yadda yau ka ji kaɗan yi dariya gobe kuma sai ka ji ba ka jin dariya, to haka shi ma jikinka yau ya sake gobe kuma yauwa. To kaga abu ne wanda ba a rabuwa da shi. Kamar yanzu mace duk duniya bayan mahaifiyar mutum ba wanda ya fi kusa da shi yawanci ko mahaifi in ba mata ba, matanka. Amma kuma in za a kirga faɗan da ake yi a duniya ko to tsakanin mutum da iyalin shi za ka ga faɗan yana da yawa, amma kuma ana tare, yawa kusancin yana nan. To abin da nake so nuna mana shine ba wai na ce dole za mu dinga rayuwa cikin ciwo ba, amma idan ciwon ya zo kar ya zama mana wani abu na rikicewa, ya zama shashi ne na ɗan adam, tunda annabawa ma suna rashin lafiya. To idan annabawa suna rashin lafiya mu a su waye ba za mu yi ba. To alhamdulillah kaga wannan bangaren ke da likita kamar kana son ka ce mutum ya dauka in Allah ya kawo ciwon to zai iya rayuwa da shi. Yawwa zai iya rayuwa ko a yawa shikenan mutuwa ba. Duk wani ciwo da zai zo da zai kamu ga dan adam kafin ka zo duniya ya riga Allah madaukakin sarki ya rubuta ajalinka. Kuma ko da ciwon ko ba ciwon ba zai sa wai a ce to tun da ciwo kaza ya kama mutum da shekara 30 zai yi, amma yanzu tun da ciwo kaza ya zo to shikenan ga shekara sai dai ya koma shekara 20. Ba za a canja wannan ba, already ya riga Allah ya rubuta yana nan a ajiye ajalin da mutum da kuma irin abubuwa da zai rayu a ciki na haka ne. To shine to wannan bangare kenan. So dan adam ya san cewa gida biyu yake, nan za ka yi rashin lafiya nan kuma ka samu waraka. To wannan abu a haka yake. To menene ya za a yi a gane menene foundation, yadda za ka karfafa foundation na lafiyan dan adam? Ka gane kome yana da foundation. Kamar yadda na faɗa a yadda Allah maɗaukin sarki ya halicci ɗan adam, mu abinda muke lura da su manyan abubuwa guda uku ne, su ne damuwanmu a jikin ɗan adam. Number one shine jihazu tanaffusi, respiratory system, injin ɗin numfashi. Number two digestive system, jihazul hadumi ko injin ɗin narka abinci. Number 3 circulatory system, jihazu dauran, injin din jujjuya abinci a jikin dan adam ko sinadarai. To wa'annan uku in suna aiki yadda ya kamata, to insha Allahu babu wani ciwo da zai iya zuwa ya zauna permanent a jikinka. To shi yasa gaba daya duk abin da dan adam zai yi, misali yanzu aka ce kamar jihazu tanaffusi, duk wani abin da ya shafi kamar numfashi yana daukewa a wani abubuwa, to kaga yana bangaren ina, yana bangaren jihazu tanaffusi, injin din jujjuya numfashi. Na fata ana fahimta. To sai mu dawo maganan shuga. Duk abin da ya shafi maganan su harkan shuga da wasu abubuwa da yawa, su basir, yau wasu a ce an samu na ƙasa na wasu abubuwa a jikin ɗan adam. To duk abin da ya shafi a jihazul hadumi ne, yauwa injin ɗin narka abinci. To sai mu dawo a ce nan yana shanyewa, a nan yana ciwo kaza. To kaga wannan matsala ce ta jihazul dauran. Jihazul dauran wato injin din jujjuya abubuwa a jikin dan adam. To wa'annan abu guda uku to su ne muke wato ba da ƙarfi a inganta su. In aka inganta su ta wace hanya? Ta hanyar cin abinci. Kuma idan za a inganta su sai dai a ba su abubuwa da suke bukata
don su inganta kansu, because daga lokacin da baka ba su abin da suke so ba, to daga lokacin kai ka kashe su, ba za su yi aiki yadda ya kamata ba. Inda aka kawo maka mota aka ce maka nan fetur za ka sa, ka ce a'a kai gas kake so ka sa, to daga lokacin ka kashe motan. To shi ma jikinka haka, duk abin da za ka bashi dole sai dai ga bashi abu na ɗabi'a. Abin da nake nufi da abu na ɗabi'a wanda ba a ƙaƙƙara wasu abubuwa a kai ba, ka gane ai, kuma ka bashi abin da shi yake buƙatan. To in ka bashi wannan abun, to shi ne zai inganta lafiyan kansa da kansa shi jikin, ba kai ba ne za ka inganta masa lafiya, because abubuwa da suke shiga na cututtuka suke yawo a ciki, ƙofofinsu duka suke ciki, kai baka sani ba, ba ka gani. Jikin ne in wani abu zai shigo, in dai ka bashi abin da yake so, antibodies suna aiki, shine zai yi fada da abun. Yawwa, to amma ya ce dakta yana da wasu jami'an tsaro a cikin sosai kuwa, sosai da sun ga bakon abu in suka tunanin zai yi illa, haka ne, kawai sai su je sosai kuwa, tun daga hannun dan adam, abinda za ka sa ka rike abinci, daga lokacin ne za a fara wato gyara abincin yadda zai yi ya shiga. Sannan akwai abinda bature yake kiran tonsils, yana nan a nan, wani lokaci za a ga mutum yana da kumburi a nan, tonsils. To amfanin shi, wanda in mutum yana magana da ƙarfi, yawwa, to amfanin shi, yawwa, amfanin suna nan guda biyu a nan. Amfanin su shine duk wani abu da zai wuce wanda bai kamata ba, to suna kama shi, sai su fesa mishi wani abu, daga nan sun lalata shi kenan, ba zai yi wani tasiri a jikinka ba. To kaga wannan duka daga cikin sun Allahi alladhi atqana kulla shay. To shi yasa dole mu canja tunani yadda muke, in muna so mu inganta lafiyarmu, to sai mun ƙara faɗaɗa tunani ga mahaliccinmu, mu ƙara gane ƙudurarsa da kuma buwayarsa, wanda Allah ya yi ma aka ce shi ne ya halicce shi, to fa damuwan shi kaɗan ne, saboda komai yana hannun Allah ne. To a takaice kenan abin da zai iya faɗa gaskiya ne. To dakta muna godiya, ina ganin dakta za mu tafi hutun takaitaccen lokaci insha Allah. Idan muka dawo sai mu ɗora bayani, za mu duba cutar da muka ambata a farko kafin wannan insha Allah. Yawan masu kallo za mu tafi hutun takaitaccen lokaci na wannan shiri da muke kawo muku insha Allah. Ba da daɗewa ba, idan muka dawo daga hutun rabin lokaci za mu ɗora bayani akan abin da ya shafi gyambon ciki ko kuma ina gan ciwon shuga insha Allah, me ke kawo shi da kuma hanyoyin da za a bi a magance shi. Kar ku yi nisa da akwatunan talabijin ɗin, sai mun dawo insha Allah.